numfashi na da naki ya zama daya, dole kanwar naki a kiran na mai numfashi. Numfashi na da naka ya zama daya, dole sauran mata su kira ni mai numfashi, su kira ni mai numfashi. Akwai kyan kallo gare ki ke kyakkyawa, ke ce ta daya gare ni kin ɗara kowa. Ribar aure a samu babbar nutsuwa, dare ko rana na ganki zan bar damuwa. Ke na fi so zo kirken banda kamar ki, buri na auren ki na zama mijinki. Mai aure da kai shi ne babban burina, mata a gidan ka kai kuwa ka zama angona. Ƙarshen haɗuwa wallahi kai ne zaɓina, yau bani da damuwa wallahi cikin raina. So ya ja ni ya kai ni garin masoya, a nan na samu sauri ya kira ni mai numfashi, ya kira ni mai numfashi. Mai numfashi. Agenda Mix. So kirkilin zaman zuciya, kyakkyawa ta bikin tarbiya, a matake ce dai lamba daya, mai numfashi ke ce gimbiya. Mai alola mu goda Allah, na zama ango wurin amarya mai numfashi, kira ni mai numfashi. Yau na ci gari gari, ‘yan mata ku yi uzuri, kunna wa'adan gari, da shi zan yi alfahari. Mai zance da nazari, ka zan min sinadari, mai shafa'i da yi wutiri, sallah ce gyaran gari. Na shirya zan je daga inda za ka je, ɗan saurayi kai ne ka zan min cikon numfashi, su kira ni mai numfashi. Mai numfashi. Numfashi na da naki ya zama daya, dole kanwar naki a kiran na mai numfashi.